أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هماز مشاء بنميم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau talata wanda ya daidai da 19 ga watan 1 shekara ta 2021 zamu ci gaba da tafsir wannan abin zakarun magruba da isha'i muna fatan Allah shi take mu da Allah ya ce ma annabi wala tudde kullaha lafin mahin kakkabu dukkan wato mai yawan rantsuwa wulakantacce ne sai Allah ya ce hammazin wato mai yawan zunde ne masha'in kuma mai daidaita magana ne binamimin kuma mai hada wani da wani ne shine bahaushe ce annamimi manna'il lil khair mu'tadi nasim yace manna'il lil khair mai yawan hana wato ayi alkhairi ne shi bai bada wa kuma sai ya hana wani ya bada mu'tadin mai ketare iyaka Allah ne asimin kuma mai yawan daukar laifi ne utullin ba'da zalika zanim yace utullin mai wato mai katan ciki ne ba'da zalika bayan haka Allah yace zanim kuma wato dan zanani Allah shi karim an kana zamali wa bani yace an kana zamalin ko da yake ma'abucin kudi ne wa bani na da yaya idza tudla alayya ayatuna qala asatirul awwalin idza tudla alayhi ayatuna idan ana karanta mashi ayoyin mu qala asatirul awwalin sai ya ce tatsunniyoyi ne na mutanen farko sanasimuhu alal khurdum Allah ya ce sanasimuhu alal khurdum Allah ya ce za mu sanya mashi alama wato bisa karan hanci inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idza qasamu la yasrimunha musbihin inna balawnahum lalle mu muka jarabci mutane kama balawna ashabal jannati kama yadda muka jarabci wasu masu gona idza qasamu lokacin da suka rantsuwa suka ce lalle sai mun girba gonan mu da asuba wala yastasunun kuma sai basu istisna'i ba basu ce in Allah ya yarda sai mun girba gonan mu ba badafa alaiha da'ifun min rabbika wa hum na'imun yace da'ifun min rabbika wato mai kewayewa daga wurin ubangijinka ita ce azaba iskan jaura fada fa alaiha wato sai wannan iskan jaura ta kewaye gonar wahum na'imuna alhalin suna bacci haka ta faru fa asbahat kasarim Allah ya ce fa asbahat sai ta wayi gari ita gonar kasarim kamar dare ba kikkirin ba wani abu mai amfani fatana daw musbihin su kuma ba su san haka ya faru ba fatana daw musbihin sai suka ci gaba da kiran junan su da asuba anugudu ala harsikum in kuntum sarimin suna ce ma junan su anugudu ala harsikum ku yi sammako akan wato hacin ku in kuntum sarimin in kun kasance masu girbe shi ne fan talaqu wa hum yatakhafatun fan talaqu sai suka tafi wahum halun su ya takhafatuna suna san do ba su san aji Allah yadkhulanna hal yawma alaykum miskin suna tafiya suna tattauna suna cewa Allah yadkhulanna hal yawma alaykum miskin suna cewa a yau wato miskinai ba za su shiga wannan gona ta ku ba su nemi wani abu wagadau ala hardin qadirin wagadau sai suka yi sammako ala hardin akan bakan ruwa ka dirina suna gwada iko akan wannan amfani nasu falamma ra'auha qalu inna ladallun falamma ra'auha lokacin da suka ga gonar suka ga halin da take ciki komi ya ƙone
kalu sai suka ce inna ladallun lalle mu mun bace mun gama yawo bal nahnu mahrumun suka ce bal a nahnu mahrumun mu ne muka haramta maka kan mu wannan amfani ala usaduhu alam aqul lakum laula tusabbihun ala usaduhum sai na tsakiye su yace alam aqul lakum shin ban gaya muku ba na ce laula tusabbihuna dan mi ba ku yin tasbihu qalu subhana rabbina inna kunna zalimin kaji ashe wato musulmi ne ruwa ta ja musu suka shiga halin da suka shiga din shine qalu suka ce subhana rabbina tsarkiya tabbata ga ubangijin mu inna kunna zalimin lalle mu mun kasance mun zalunci kanmu fa aqbala ba'dhum ala ba'di yatalawamun fa aqbala ba'dhum ala ba'din sai sashen sai rika fuskantar sashi ya talawamuna suna zargin junansu qalu ya wailana inna kunna dagin qalu suka ce ya wailana ya kai can mu inna kunna dagin lalle mu mun kasance mun ketar iyaka Allah asa rabbuna ayyubaddilana khairan minha inna ila rabbina rajibun suka ce asa rabbuna ayyubaddilana khairan minha suka ce kusai yake ubangijin mai canza mana wato gonar da ta fita mu alkhairi inna ila rabbina ragibuna lalle mu zuwa ga ubangijin mu masu kwadan haka ne kazalika al'azab wal azab al'akhirati akbar law kanu ya'lamun Allah ya ce kazalika al'azab kamar haka azaba take ta duniya yadda kaji abun nan ya faru gare su kana da abu an waye gari bai ma amfani kwata kwata to haka azabar duniya take yace wal azabul akhirati lalle azabar ranar tashin kiyama akbaru law kanu ya'lamuna idan ce mafi girma da sun kasance suna sanin haka innal muttaqina 'inda rabbihim jannatin na'im innal muttaqina 'inda rabbihim lalle wato masu jin tsoron Allah nan wurin ubangijin su jannatin na'im suna da aljannan ni'ima abana ja'alul mus muslimina kal mujrimin Allah yace afanaja alul muslimina yanzu mun sanya musulmai kal mujrimina kaman me agun bayi malakum kaifa tahkumun Allah yace malakum me yasa me ku kaifa tahkumuna yaya kuke irin wannan hukunci ku kwatanta mutumin banza da na kirki am lakum kitabun fihi tadrusun am lakum kitabun fihi tadrusuna ko ku kuna da wani littafi wanda cikin shi kuka biya kuka ga haka لَكُمْ فِيهِ لَمَا تَخَيَّرُونَ إِنَّ لَكُمْ فِيهِ لَلَّهِ غَرِي كُ cikin shi lama ta khayyaruna kuna dai da abin da kuke zabi kawai am lakum aymanun alaina baligatun ila yawmil qiyamah inna lakum lama tahkumun yace am lakum aymanun alaina koko kuna da wasu rantsoyi ne a hurin mu baligatun ila yawmil qiyama wanda zaku isa da su wato zuwa ranar tashin kiyama inna lakum la ma tahkumuna lalle gare ku kuna dai da abin da kuke hukuntawa saluhum ayyuhum bizalika za'im saluhum ka tambaye su annabi ayyuhum bizalika za'im wane ne cikin su game da wannan zai zama lamuni wurin su am lahum shuraka falyatu bi shurakaihim in kanu sadiqin aka ce am lahum shuraka ko ku suna da wasu abokanan tarayya ne wanda za su taimake su falyatu bi shurakaihim su zo da abokanan tarayya ta su mana in kanu sadiqina in sun kasance masu gaskiya ne yawma yukshafu an saqi wa yud'auna ila sujudi fala yatadi'un yawma yukshafu an saqin rana ce wanda za a yaya kwamurkan bayi ranar tashin kiyama wa yud'auna ila sujudi sai a kira mutane zuwa ga sujjada fala yastadi'una ba su da ikon yin haka khashi'atan absaruhum tarhaquhum zillah wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun aka ce khashi'atan absaruhum idanuwan sarannan suna kaskanci Allah ya ce tarhaquhum zillah wato kaskanci na wunin kiyama ya riski su huskokin wa qad kanu yud'auna ila sujudi alhalin sun kasance a duniya
ana kiran su su yi sujjada su yi sallah wa hum salimun alhalin suna lafiya law amma ba su sallai fazarni wa man yukazzibu bi hadhal hadis sanatadrijuhum min haythu la ya'lamun Allah ya ce fazarni ka banna annabi wa man yukazzibu bi hadhal hadis da duk wanda ke karyata mana wannan zance sanatadrijuhum da sannu zamu musu istidraji kamu irin na talala min haythu la ya'lamuna tabajiran da ba sa sani wa umli lahum inna kaydi matin Allah ya ce wa umli lahum kuma muna yin jinkiri gare su inna kaydi lalle makirci na ko azaba ta matinun mai karfi ce am tasaluhum ajran fahum min maghramin mustalun Allah ya ce ma annabi am tasaluhum ajran koko ka tambaye su lada ne fahum min magramin su dangane da tarar da ka aza musu musqaluna abun yi musu nauyi suka kibin qur'ani am indahumul ghaib koko a wurin su akwai sanin abun da ke boye fahum yaktubuna Allah ya ce sun rubuta sun aji fasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil huti izna de wa huwa makzun Allah ya ce ma annabi fasbir li hukmi rabbika kai hakuri dangane da hukuncin ubangijinka wa la takun ka sahibil huti kakka kasance kaman ma'abucin kifi shine annabi Yunus don haka kakkai koyi da shi bangaren rishin hakuri izna da lokacin da ya kira mu wa huwa makzum alhalin yana mai boye hushin shi laula an tadarakahu ni'matun min rabbihi lanubidha bil ara'i wa huwa mazmum yace laula an tadarakahu ni'matun min rabbihi ba dan dai ni'imar ubangijin shi ta riske shi ba shi Yunus Allah yace lanubidha bil ara'i da mun jefar da shi akan tudu wa huwa mazmum alhalin yana abun zare fajtabahu rabbuhu faj'alahu min as-salihin fajtabahu rabbuhu sai ubangijin Yunus ya zabe shi faj'alahu min as-salihin sai Allah ya sanya shi daga cikin mutanen kirki wa yakadul ladhina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u adh-dhikra wa yaquluna innahu lamajnun Allah ya ce wa yakadul ladhina kafaru ko da yake kafirai sun yi kusa la yazliqunaka sukka da kai bi absarihim da ganinsu kafirai sun zo wurin annabi sun mai kuli da ido to Allah ya ce saboda kallon da suke mai sun kusa su ka da shi Allah ya ce lamma sami'u zikira lokacin da suka ji alqur'ani suka ga ba abin da ya samu annabi wa'azin shi kawai yake wa yaquluna sai suka ce innahu lamajnun lalle wannan mahaukaci ne وما هو الا ذكر للعالمين الله yace wa ma huwa illa zikrun lil alamin shi qur'ani ba hauka bane face tunatarwa ne ga talakai suratul hajjat makkiyatun hayasnatani wa khamsuna aya bismillahir rahmanir rahim al haqqatu mal haqqa yace suratul haqqati wato surai ƴan makka ce tana da aya 52 da sunan Allah mai yawan rahama da jin kai Allah ya ce alhaqatu mai afkuwa malhaqatu mai afkuwa ita ce ranar tashin kiyama wa ma adraka malhaqa yace wa ma adraka malhaqa wa ya sanar da kai wato mai afkuwa kazzabat samud wa adun bil qari'a kazzabat samud samudawa sun karyata annabi salihu wa adun da adawa sun karyata bil qari'a da ranan nan mai kwankwasar zakatan bayi fa amma samud fa uhliku bi taghiya fa amma samud Allah ya ce kaga samudawa fa uhliku an halakar da su ne bi taghiya saboda ketar iyaka Allah da su kai wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya Allah ya ce wa amma adun kaga adawa mutanen hudu fa uhliku an halakar da su ne birihin da wani irin iska
sarsarin mai zarcewa atiya kun mai ketar iyaka sakharaha alaihim sab'a layali wa samaniyata ayamin husuma fatara alqauma biha sar'i kaannahum a'jazu naqalin khawiya Allah ya ce sakharaha alaihim sab'a layali mun hore iskan ga su samudawa kwana bakwai wato dare bakwai wa samaniyata da yin wato da cikon yini na takwas ayamin kwanuka ne husuma jere da juna fatara alqauma fi hasara kana ganin mutane a cikin wannan alƙarya a giggirbe ka annahum a'jazu nakalin kai ka ce wato yanki ne na kututturan dabino kawo ya wanda ya wufinta fa hal tara lahum min baqiya Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya shin kaga wani wanda ya ragu daga cikin adawa wanda wannan azabai bata cin masa ba waja'a fir'aun wa man qablahu wal mutabiqatu bil khadi'a Allah ya ce waja'a fir'aun fir'auna yazo wa man qablahu da nagabaninsa wal mutafikatu da mutanen annabu wa annabu Lutu alaihi salam sun zo bil qadi'a da kuskure irin na ganganci ba'asaw rasul rabbihim fa akhadhahum akhdhatar rabiya yace fa asaw rasul rabbihim sun saba ma manzon ubangijin su wadancan mutane da aka yi bayani su fir'auna da mutanen annabu Lutu fa akhadhahum Allah yace man kama su aka zatan wani irin kamu rabiya mai gudana inna lamma dagal ma'u hamalnakum fil jariya Allah yace inna lamma dagal ma'u lalle mu lokacin da ruwa ya ketar iyaka hamalnakum yace hamalnakum sai muka dauke ku fil jariya a cikin jirgi mai gudana shine jirgin annabi Nuhu alaihi salam sallallahu alaihi wasallam abinda muka karanta ga madaidai Allah shi ba mu lada